ka tsaya ka ba su labari abin da ya faru, duk ƙaryar da ka ga dama wacce za ka yi ka gaya musu, ko ba dai 'yan sanda suna bincike ba, ba wanda zai tilasta wa faɗin wani abu, abin da ka sani za ka faɗa, period. Are we set? Abin da ya faru kamar yadda muka samu rahoto, akwai wani bawan Allah wanda shi wannan ya buga masa waya, yana harkar waya ne, ya ce kawo waya za su siya, gayyace shi suka je modoji, wani wuri inda ba mutane sosai, ya gan shi da waya kuma unfortunately ya je da kuɗi, ya zaro wuka ya daba masa, ya kashe shi, ya kwashe kuɗi da wayoyinsa. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike an kama shi, amma shi musu yake yi, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ka yi bayani, ya sunanka? Sunana Abdurrahman Ibrahim. Shekara ka nawa? Shekara ta 17. A ina kake da zama? Ofishin lungun gidan dirbi. Sana'ar me kake? Na fefe nake tuka. To me ya faru? Shekara ka nawa? Shekara na 17. A'a 2006 aka yi. A'a, kai dai ka faɗi shekarunka. Wallahi shekara ta 17. To shikenan, mun ji 17. Me ya faru? Abin da ya faru, ni ina tuka na fefe. To akwai wani dan unguwanmu wanda ke harka wayoyi haka. Ya sunan shi? Sunan shi Dadi ake ce. To sai ya ga wayoyi hannuna, da yake ni ina tuka na fefe, sai ya ga wayoyi hannuna, sai ya nuna min yana so in sayar mashi. Sai na ce mashi to zan sayar mai wayoyi, amma idan zai mai da min kuɗi na yadda na sayi su. Sai ya ce mana a ba zai iya ba. Sai na ce mai to gaskiya ba zan iya sayar mai wayoyin ba. Sai ya ce min to lafiya ne. Sai haka dai an dan kwana biyu, sai ya ƙara zuwa ya ce mani zan sayar mai wayoyin nan. Na ce mai akwai wayanda ke so ya sayar masa. Sai na ce sai ya ce to zai mai da min kuɗi na, amma zai bani 50,000, zai bani wata waya matsayin 7,000. Sai na ce to na yadda. Sai ya ce to aka zo aka yi cinikin wayoyi, na bashi da daddare, ya bani wadda zai bani, ya ansa wayoyi na ya tafi, ya bani 50,500. Sai na tafiya ta gida, ina kwance gida da safe wurin karfe 7 sai ya kira ni. Da ya kira wani sai ya ce mani da Allah kuɗin nan da ya bani zai yake son ara mashi, zai je su wasu wayoyi, saboda yanzu da safe ne kuɗi cash wahala suke yi, amma zuwa azahar ya san ya samu kuɗin sai ya bani. Sai na ce mashi gaskiya ba zan ara mai kuɗin nan ba, saboda amfani ni ma zan yi da su. Sai ya ce mani ban yadda da shi wani bai. Na ce mai a ba yadda ke ban yi da kai ba, kai ni in ma gaya maka gaskiya na ma taɓa kuɗin nan. Sai ya ce mani shi zai rena ma. Na ce mai a ayo kamar ya renin wayo. Sai na kyale shi. Sai ya ce mani to da Allah yanzu wurin gidansu yana son gari na. Na ce to sai da na fito wurin 8 haka na zo wurin gidansu na kira shi, sai ya fito. Sai ya ce mani yanzu babu yadda za a ara mai kuɗin nan. Sai na ce mashi gaskiya ba su aruwa. Sai ya ce mani to lafiya lau. Sai ya tafi, ne tafiya ta gida. Sai can wurin karfe 12:30 sai ya kira ni. Sai ya ce mai ina na ce mai gani nan gida. Sai ya ce mani da Allah kuɗin nan zan zo da su mutai, ya hidi ma inda zan jira shi, mutai a sai wayoyin gabana, yaran ne za su kawo mai wayoyi ya saya, sai ya ba su kuɗin su, mu taho tare da ni a sai da wayoyin a bani kuɗi. Sai na ce mashi to za a ƙara mai riba. Sai ya ce ya yadda zai ƙara mai riba. Na ce to lafiya. Na tashi na ce mai ina zan iske shi. Ya ce in hito shagon malam Abba in jira shi. Sai na ce mai to da na fito shagon malam Abba na kai minti 15 muna zaune muna labari bai zo ba. Sai ga shi yazo mai mashin ya sauke shi, sai yana tahowa bai shigo shagon ba, sai ya dago man hannu yana daga tsallake. Sai na taho na fito, na taho da yake dama da akwai abokaina da ke zuwa. Da na fito muka taho, sai da muka kusan zuwa kofar sauri wurin wani mai wankin mashina. Sai ya tsaida mu mai mashin, sai na hau. Sai ya ce min in hau mutum, sai na hau. Da na hau muka taho, sai aka kawo mu can modoji wurin Zamani Estate, wurin gidajen airforce ɗin nan. Da aka ajiye mana sai ya sauka, na sauka. Sai ya sallame mai mashin ɗin. Da muka taho sai muka shigo ta haka wurin wasu gidaje da ake gina. Muka taho muka yi ta tahiya dai, sai muka tsaya wurin wani. Sai ya ce mu tsaya nan wurin wata inuwa wani gida da ake gina. Muka tsaya, ina zaune. Sai na fiddo ta, sai ya hidduwa da wata jikka da ke rataye gaban shi, hidduwa yadda airforce yana ba ya kuna ina kaza, yana da dan yin magana haka. Sai ya zagayo, sai ya tsaya kusa da ni. Yana zagayowa ya tsaya kusa da ni, sai ya hiddu, ya gama waya, sai ya mai da waya cikin jikka. To ya mai da waya cikin jikka ne, sai ya hiddu wata wuka wadda ake buɗewa haka. To ina zaune ina danna waya, sai ya kawo wukai, ya kawo min wukai. Sai na tarba hannuna, sai ta cakan ga ɗan yatsan nan. Sai da na ta cakan ga ɗan yatsan nan, sai na riƙe wukai.
da na riƙe wukan muna ta kokowa da wukar ta yanke ni ga nan wurira, muna ta kokowa sai wukar ta lankwashe, da ta lankwashe dama jikin bango yake, yana danna mai wukar ga wuyan shi, yana danna mai wukar ga wuyan shi sai ya ji jini ya to sai ya ban kaɗa ni, yana ban kaɗa ni sai ya ruga, da ya ruga sai ya bi ta bayan gidan kayan in tashi in ruga sai ya zagaya sai ya hita bakin hanya, yana tsaye da masu mashina su ɗauke shi kuma suka ƙi tsaya, sai na hito bakin hanya ni da wani mutumi, sai muna hitowa sai muka hange shi can, to muna tahowa sai aka rike mu ya aka kawo mu nan GRA police station. Shekarar sa nawa shi? Yana iya kai shekara 20 da shekara 20 da wani abu, wanda ya san ko shekara 20. Kana ganin cewa za ka iya kwata wuka a hannun shi? Tambayar ka take, kuma mutumin da kuke kokowa da shi da wuka, ya aka yi wuka har za ta kai wuyan shi? Haka muke in dai wuka ai alamun kokowa da kai da shi kana so ka caka masa shi ya jawo wannan raunin. Haka ne mana. To kai in banda wannan raunin da ka ji a hannunka, a ina kake da wani rauni a jikinka? Babu. To wannan na riƙe wadda ne wukan, da na riƙe ta da na riƙe a jikin hannun wukai, shi kuma abu wukan na sanya wannan hannun. Shi labari dai da ya zo wa 'yan sanda jimana, yana kasuwa ka kirawo shi a waya ka ce kawo wayoyi za a siya, da ya zo da wayoyi kuka ga wayoyi masu kyau, kuma ya kuskure ya taho da 'yan kuɗi a jikinsa, ka sa shi a kango kuna ƙoƙarin ku yi masa fashi, ya gaddama kuka caka masa wuka kuka kashe shi a nan wurin, kana ƙoƙarin gudu aka kama ka. Amma karka damu, bincike ne na 'yan sanda, ai waya ka ce ya kirawo ka, duk karka damu. Mun gode.